Jama'a barkanmu da warhaka, ni ne naku injiniya Bashir Bukar, mamallakin wannan Trading Academy da wannan channel mai albarka mai suna Bash Enterprises Forex Trading Academy. Za ku iya ku tuntuɓe mu a Whatsapp line namu 0906969428 ko kuma a Telegram handle namu kamar yadda kuke gani. Muna kawo muku sabbin update da shawarwari wa 'yan uwa. Yanzu dai a takaice a gurguje ina son ɗan mana bayani. Wani important information ne, akwai wani update da nake so in bayar, is very important. Wani forex trader ya kamata ya san da wannan information ɗin saboda muhimmancin shi. Bari mu ga. Kasancewan forex trading yana amfani da lokaci, so dole mu ba lokaci muhimmanci sosai. So kuma mun san cewa time yana soyawa, more especially kaman time zone da muke amfani da su wani lokaci, da dai yanayin lokaci yana ɗan sauyawa. So bari mu je mu ga saƙon da nake da shi. So kamar yadda kuke gani a screen ɗin nan akwai abin da ake kiran shi daylight saving. Shi wannan daylight saving ɗin yana da matuƙar amfani wa dukkan wani forex trader, ɗan koyo da wanda ya koya da wanda zai koya ko ko wanda ya iya yake cikinta. Bari mu ji bayanan da ake so a yi mana a kai. Aka ce during daylight saving time, shine DST ɗin kenan, which is typically observed from the last Sunday in March to the last Sunday in October in the UK. The forex market in London opens at 8:00 AM local time GMT +1. So anan ana yi mana bayani ne cewa akwai bambance-bambancen lokaci da ake samu a cikin shekara. Kamar wannan DST ɗin nan wani ɓangare ne daban wanda ya sha bamban da na baya. Aka ce during the daylight saving time, lokacin wannan daylight saving time ɗin nan, wanda yawanci ana samun wannan sauyin time ɗin daga Sunday, Lahadi na ƙarshe na watan March, shine last Sunday ke zuwa kuma Sunday na ƙarshe zuwa watan October a UK forex market in London. So yanayin sauyin da ake samu kenan bisa ga kasuwan forex ta duniya ta London kenan. So kasancewa wannan London take buɗewa daga ƙarfe 8, London za ta ke buɗe daga ƙarfe 8 AM local time GMT +1 kenan, kaman time namu na Nigeria kenan. A nan bayanin da nake so in mana a gurguje shine akwai lokacin da time yana canjuwa. Yanzu kaman ɗan watannin nan da suka zo, kaman wannan watannin nan, kaman Sunday na ƙarshe da aka yi bayani, wannan kenan, wannan watan da ya gabata kenan shine. To yanzu lissafin zai shiga cikin wannan watan kenan, October, November, December, January, February, March, har zuwa wata nawa kenan? Na ga wata 6 ne kenan. So an samu canjin lokaci kenan, awa ɗaya ya ƙaru daga normal time da muka san kasuwa take buɗe. A takaice dai abin da ake so a sanar shine awa ɗaya ya ƙaru daga normal time da kasuwa take buɗewa. Kafin wannan lokacin, kafin wannan day saving, wannan daylight saving time ɗin, the market, kafin wannan a samu DST ɗin nan, kasuwan aka ce normally tana buɗewa ne daga 8:00 AM, amma GMT take amfani da shi. Normally mu lura a nan GMT ne, abinda aka rubuta a nan Greenwich Mean Time, normal GMT time ne ba GMT +1 ba. Amma sai aka ce mana, so during the daylight saving time you will need to adjust your trading activity to align with GMT +1 opening time in London. A baya kafin mu shiga daylight saving time ɗin ana amfani da wannan GMT ɗin ne, ba plus, GMT ne kawai, ko GMT +0 ba plus a ciki. Amma lokacin da aka shiga wannan daylight saving time ɗin, dole ɗan trader ko ɗan kasuwa ya yi adjusting time nashi da trading activities nashi ya yi daidai da GMT +1 opening time in London. Ma'ana kenan a time na baya ana amfani da GMT ne ba +1.
yanzu kuma an yi adjusting shiga wannan DST time ɗin, dole time ya yi adjusting zuwa GMT+1 ya soya kenan da awa ɗaya ya ƙaru kenan. Sai aka ce please note that exact market hours can vary slightly due to the different brokers daylight saving time rules in different regions. Ku sani cewa fa canjin wannan sauyin lokaci din nan ya danganta daga wani lokaci brokers zuwa brokers da kuma dokokin daylight saving time rules da yake wasu region daban-daban. Zai yi kai kana trading a Nigeria ne amma brokan ka yana wani ƙasan, to shi brokan ka tayi yana bin wannan ƙasansa time nasa ya sha bamban da naka, shi yana bin wannan dokokin na sauyin lokaci da sauransu. Shine abu na gaba, shine aka ce ma daylight saving time can affect trading hours. Wannan sauyin yanayin zai iya canji lokutan trading na 'yan kasuwa. When daylight saving time start, it means that the market open and close time may shift by an hour in some region. Ku sani cewa yayin da aka fara wannan daylight saving time din nan in har ya shiga, to fa kasuwa za a dinga buɗe kasuwa da rufewa. Yanayin buɗe kasuwa da rufewa zai bambanta, zai karu da awa ɗaya, shift by 1 hour in some region. A wasu region din awa ɗaya zai karu kenan, za a ƙara awa ɗaya. Lokacin buɗewa za a ƙara awa ɗaya, lokacin rufewa ma za a ƙara awa ɗaya. Misali kenan, zai karu kenan. So shine aka ce traders need to be aware of this time change to make sure they are trading at the correct time and to avoid any confusion in forex market schedules. So kowane ɗan kasuwa ya kamata ya san wannan abun, yana da matuƙar muhimmanci ya san da wannan canji da ake samu. San wannan canji da ake samu saboda su yi amfani da lokacin da ya dace, lokaci mai kyau, correct time, da kuma dan kada a samu matsala ko a samu rikicewa da sauransu a schedule na kasuwan, yanayin sauyin da aka samu. Sai aka ce it is essential to adjust your trading strategy and stay informed about the daylight saving time. In fact the forex market in your specific region. So yana da kyau ka yi adjusting trading strategy naka, da kuma ka sani cewa wannan ka sani update, ya zamana kana da update game da wannan daylight saving time din, saboda kar ya kawo maka tsaiko ko matsala a forex market in your specific region, ya kawo maka matsala a yanayin harkun hada-hadanka na kasuwancin forex a region da kake. So misali wannan times din ne kamar yadda kuke gani, nake so in ɗan mana bayani ɗaya bayan ɗaya. To akwai abin da muke kiransa London kill zone. So wannan London kill zone din lokaci ne wanda muke amfani da shi, yawanci traders sun san da shi. Ana amfani da shi, yana farawa ne daga 2 to 5 AM UTC-4 New York time. Yana farawa ne daga karfe 2 zuwa 5 na AM na New York UTC-4 kenan. Amma kuma muka kwatanta da lokacinmu na Nigeria shine 7 to 10 AM Nigerian time kenan, wannan London kill zone din yake farawa. So wannan London kill zone din wani specific time ne wanda ake amfani da shi, ake neman opportunity na shiga kasuwa. Sai kuma idan muka zo wa traders masu trading London model. Ta London model, kasancewa London kill zone karfe 7 na Nigeria zuwa 10 ne, amma ba wannan lokacin kowa yake shiga kasuwa ba, saboda kasancewan bambancin trading models da strategy da sauransu. So akwai model da muke yawan trading da shi, yawanci traders suke amfani da shi. So wannan London model din yanzu normally karfe 8 ne kamar yadda muka sani zuwa karfe 10 na Nigeria ake neman setup, ake shiga kasuwa. Kafin lokacin nan ya soya kenan, kafin a shiga wannan daylight saving time. So yanzu sabon lokaci ya soya, new time ɗin da kuke gani. Yanzu London kill zone ɗin nan zai zamana daga karfe 3 zuwa karfe 6 ne. Watan kenan awa ɗaya ya ƙaru kenan, an samu advancement, an samu ƙaruwan awa ɗaya. Maimakon daga karfe 2 zuwa karfe 5 na New York time, ko kuma karfe 7 zuwa 10 na Nigerian time, yanzu ya zamana karfe 3 zuwa karfe 6 na New York time kenan. Watan kenan an samu canjin sauyin awa ɗaya, an yi shifting awa ɗaya zuwa gaba kenan. Muka zo time namu na Nigeria kuma zai zama kill zone zai zama daga karfe 8 zuwa karfe 11 kenan. An tashi daga karfe 7
zuwa 10 an zo ma daga karfe 8 zuwa 11 awa ɗaya ya ƙaru kun lura a nan awa ɗaya aka ƙara nan awa ɗaya aka ƙara nan nan ma awa ɗaya aka ƙara nan nan ma awa ɗaya aka ƙara a nan. So yanzu ba tare da mun yi confusing ba ko mun rikice ko wani abu ba, a takaice dai bayanin shine London model kuma wane lokaci ne za a shiga ga 'yan uwanmu masu trading London model. So yanzu kenan misali tun da awa ɗaya ya ƙaru lokacin London model namu zai shifting da awa ɗaya zuwa gaba kenan. A maimakon lokacin da a baya da muke neman shiga kasuwa daga karfe 8 na safe zuwa karfe 10 muke neman setup na London model. So yanzu London model za ta zama daga karfe 9 zuwa karfe 11 kenan za mu nema setup, sakamakon yanzu kasuwan yanayi time ta canja. So shine a gurguje bayanin da nake so na yi mana 'yan uwanmu traders. So ku yi taking note, ku sani cewa yanzu London model time namu ya canja. So daga nan yanzu da safe za mu nema setup zuwa karfe 11 kasancewa time zone na wannan ɗin ya canju. Allah ya sa an fahimce ni. In ba fahimta ba za ku iya ku tuntube mu ƙarin bayani ko shawarwari through wannan channels namu ko ta WhatsApp number na 0906969428 ko kuma a wannan Bash Enterprises wannan Telegram channel nawa. Ni ne naku injiniya Bashir Bukar. Allah ai mana like, ai mana sharing, ai mana comment saboda mu samu ƙarfin gwiwan kawo muku update masu amfani, abin da zai amfane ku cikin yarenmu na Hausa saboda mu gudu tare mu tsira tare. Mu dage jama'a, kada a bar mu a baya. In an bar mu a baya bai kamata ba a bar mu a baya, kasancewan wannan harka ta jima ana yin ta amma mu gashi nan ma muna farfadowa insha Allah. Mutane mu na arewa da yawa yanzu suna ciki, muna farin ciki, muna murna mu ga 'yan uwanmu su ma sun samu abin yi, sun samu abin dogaro. Kada ku manta ku mana like, ku mana sharing ga masu bukatan koyo ko sabbin ɗalibai za su iya tuntuɓe mu. Akwai ajinmu na koyar da sabbin ɗalibai da kuma matsakaita da kuma advanced one. Muna koyar da strategies daban-daban. Insha Allah in aka tuntuɓe mu insha Allah mutum zai samu ƙarin bayani. Ni ne naku injiniya Bashir Bukar. A yi sauraro lafiya.